To yanzu bari mu fahimci me ma'anan kalmar nan da ya yi amfani da shi wurin tambaya pedophilia. Kalmar da ya yi amfani da shi wato John Jacob, saboda tambayan da ya aiko kenan a uzubillah wai annabi shi pedophilia ne. Da farko bari in gaya muku ma'anan kalmar pedophilia. Pedophilia bahagon tunani ne da yake samu maza balagagu a inda suke bukatan saduwa da ƙarfi da ƙananun yara, wato wanda ba su kai balaga ba, wato wanda ba su gama mallaka hankalinsu ba, a taƙaice dai wa'inda ba su kai balaga ba. To cikakken fassarar kalmar nan ta pedophilia shine mutumin da yake da bukatuwa da yin saduwa da wato mai ƙananun shekaru, ko in ce ƙaramar yarinya wanda take bata kai shekarun da za a ce ta balaga ba. To shine ma'anan kalmansa. To amma in har yarinya ta kai shekarun balaganta, ko kuma namiji ya sadu da wata mace, ko kuma mace ta sadu da wani yaro, ba a kiran shi da kalmar na pedophilia. Kalmar pedophilia a cikakken ma'anansa shine idan ɗaya daga cikin wanda aka sadu da shi, namijin ko na mace, in ba su isa balaga ba, shine ake kiransa pedophilia. To a yanzu kimiyya ya gaya muna cewa ita yarinya takan isa balaganta a shekaru mabambanta, kuma ya danganta ne da climate ɗin wannan ƙasan da take, kuma shekarun yakan kama daga shekara 9 zuwa 15 mace take isa balaga. Shekarun da mace take shiga balaganta shine shekaru 9 zuwa 15. Ni likita asibiti ne lokacin da muke koyan likitanci, wato sama da shekaru 25. Akwai 'yan mata da dama a ƙasan Indiya wayanda suke isa balaga a shekaru 12, wasu 10, kai wasu har a shekaru 9. To a yau ba bakon abu bane a ga mace ta isa balaga a shekaru 9 ko shekaru 10, kuma akwai wasu da dama sai ka ga shekaru 14. Ya dangana daga kasashen da suke. In ya kasance yanayin kasansu yana da zafi, isansu shekarun balaga yana da sauri. Kuma kun san Saudi Arabia tana da zafi in ka hada ta da India ko kuma Amurka. To kaga isan yarinya shekarun balaga a kasar Arabia yakan fi sauri in ka hada da sauran kasashen duniya. Kuma a ce wai mace ta isa shekarunta na balaga a shekara 9 ba wani ba maki bane, ba wani bakon abu bane. To kaga kalmar pedophilia yana nufin kawai ne idan aka sadu da karamin yaro ko yar karamar yarinya idan ba su isa shekarun balaga ba. Kuma a musulunci yin aure kafin a isa shekarun balaga haramun ne. To kaga a musulunci pedophilia haramun ne. Kuma ko yanzu ka duba sabon fassara da aka yi ma kalmar pedophilia a wasu shafin, sukan ce pedophilia shine idan aka sadu da yaro da bai kai shekaru 13 ba ko shekaru 12, saboda suna tafiyan dokokin cocin Ingila wanda suka ce ba za ka auri yarinya ba sai ta kai 12, wato sai ta kai shekaru 12. To kaga a gurin su kasa da shekaru 12 za su ce pedophilia ne kawai, wato tamkar fyaɗe mai yara, wato fyaɗe mai yaro ko kuma fyaɗe mai yarinya, wato in dai ba su kai balaga ba. To idan yarinyan ta isa balaga a shekarunta na 15, to sai wani ya sadu da ita, wannan ba za a kira shi pedophilia ba. To kuma kamar yadda na gaya muku cewa lallai akwai kwakwaran hujja na Aisha rahaman Allah a gare ta, matan annabi, ta yi aure ne a lokacin tana da shekaru 9, kuma ta isa shekarunta na balaga yana nan a saninta. Akwai sahihin tarihi akan hakan, akan ta isa balaga kuma ta isa a mata aure. To kaga babu wata hanya da za ka kira manzonmu a uzubillah Allah ya tsare akan pedophilia. To kai brother John Joseph, ina ganin turancinka ne yayi karanci, ko kuma ma baka gama sanin ma'anan pedophilia ba. Haka kuma kana da karanci ilimin tarihin labarin duniya. Ka je ka bincika, akwai su a baya da yawa wanda sanannu ne a wannan duniya, wanda suka auri 'yan mata a shekaru 6, haka shekaru 7 da shekaru mabambanta. Wasu kuma har su kai shekaru 10 kafin su balaga. Akan samu hakan daban-daban, amma akwai wanda suka yi aure shekaru 6, 7, 8, wasu kuma shekaru 10. Amma a ce mace ta balaga a shekaru 6 ba mu ji labarin ba. To kaga yanayi ne, amma za ka iya kiran wanda bata kai balaga ba pedophilic. Za ka iya kiran Richard na biyu, King Richard na biyu a matsayin pedophilia, amma babu dama ka kira annabi Muhammadu a'udhu billah da sunan pedophilia, saboda tuni ma musulunci ya haramta hakan, wato yin auren mace ko yaron da bai balaga ba. Kuma a asali shekarun balagan namiji yakan fi na mace da shekara 2 kafin balaga in ka danganta su da 'ya mace. To yanzu ina ganin
amsan da zan baka akan tambayanka shine alhamdulillah, manzon Allah tsira da aminci shi ba pedophilia bane. Kuma bari in baka dan tarihin Annabi Muhammadu tsira da aminci. Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah matan farko da ya fara aura a lokacin ma yana da shekaru ne guda 25. Kuma ita Khadija tsira da amincin Allah gare ita ce matar shi ta farko kuma tana da shekaru 40. Kaga haka yana nufin ya auri matar da ta girme shi da shekara 15. To kaga ta yaya zaka ce pedophilia zai auri matar da shekara 15 ta girme shi da shi? Yana da shekara 25 kuma a wannan lokacin mutane da dama suna daraja shi, inda ya ga dama zai auri duk 'yan shekaran da yake so, amma ya zaɓi ya auri mace nitsatsiya wanda ta girme shi da shekara 15. Kuma sai bayan mutuwar matar shi ta farko kafin ya cika shekara 50 ya yi aure a shekaru 25. Ya zauna tare da matar shi wato Nana Khadija, Allah ya ji kanta kuma Allah mata rahama. To sai da lokacin da bayan rasuwanta wanda shine mafi zafi a rayuwarsa, kaga sai bayan mutuwar matarsa ta farko kafin nan ya saki auren wata mace. Na farko ya auri Saudat, Allah ya mata rahama, kafin ya auri Aisha, Allah ya mata rahama. Kuma kamar yadda na faɗa an faɗi a cikin Sahihul Buhari da Muslim, kuma yana nan a cikin tarihi, ya nemi wannan auren ne lokacin tana da shekaru 6, wato tuntuɓan neman auren. An kuma ɗaura auren da tarewa ne lokacin tana da shekara 9, lokacin kuma ta isa balaganta, lokacin ta riga ta balaga. Kuma ka tsaya ka ji tarihin, ita kaɗai ne wato Aisha tsira da amincin Allah, wato ita ce kaɗai matar da ta kasance budurwa. Matarsa ta farko mijinta ya rasu ya barta ne, sauran matayensa kuwa daga wanda aka saka ne sai wanda aka mutu aka barta. To in har kamar inda masu suka suke faɗi ne, a'udhu billah, akan yana da auren mata, idan dai dun bukata ne kawai na mace, to me yasa duk matan da ya aura daga wadda take wanda aka mutu aka barta, sai kuma wanda suka kasance an sake su, to me yasa zai kasance hakan? To a takaice tarihi ya nuna mana cewa ya saba ma faɗe-faɗensu. Duk yawancin auren da ya yi akwai dalilan yin su masu ƙarfi, mafi yawa ma saboda addini ne. Kuma na yi magana akan aurensa a musulunci, kuma na ba da dalilai ɗaya bayan ɗaya akan auren da ya yi da kuma dalilin da ya sa. Ku biyo mu domin kallon kashi na 3 kuma kashi na ƙarshe a ba da amsan tambayan da malam ya yi ma wanda suke kawo suka ma auren fiyayyen halitta da kuma Nana Aisha da kuma wasu aure-aure da yi a inda suke fassara su ta wasu hanya na daban. Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.